Netanyahu ya yi amai ya lashe domin ya fito ya karyata abubuwan da ake zargin sa da shi na mamaye Gaza sare ga kashe kuma wadanda ba su jaba ba su gani ba. Israel has no intention of permanently occupying Gaza or displacing its civilian population. An saka wannan magana ta sane yau kwana biyu da suka wuce kafin a zauna jiya 11 ga watan Janairu kenan. Kai ya kamata kafin na fara bayani ma ku danna mana sharin. Wannan ɗaya daga cikin lauyan South Africa ne shi ya fara yin magana. Inda ya fara da magana cewa fa shi fa wannan rikici ma da aka fara shi tsakanin Isra'ila da kuma Gaza. An fara shi ne kusan shekara 76 da suka wuce ba ma na yanzu kawai suka shigar da ƙara akai ba. Wanda ko a takarda haka yake. Cikin bayanin na shekara tabbatarwa da kotu cewa fa suna lalata arzikin Gaza tare da kuma kashe waɗanda suka ga dama ana zubar da jinin waɗanda ba su ji ba su gani ba. Wannan lawyer ma ta fito ta yi magana akan irin zubar da jinin dan adam din da ake yi tare da ruguzawa mazauna Gaza gidajen su. Haka zalika tare da korarsu daga wurin su na ainihi inda aka haife su. Kan takace muku sun fito sun faɗi duk abubuwan da ake faruwa a Gaza da Isra'ila take kaddamarwa. Bayan kotun ICJ ta gama sauraron lawyoyin South Africa da take magana akan humanity. Ta tattara bayanai a jiya 11 ga wata ta ce za a kuma zama yau Friday kenan 12 ga watan Janairu. Dawar da aka yi ranar Friday din nan shine gashi nan lauyan Israel wanda yake kare Israel mai suna Talbaka. Inda ya gama surutansa na ƙarerayi ya wuce. Lauyan Israel na biyu shine mai faɗo su hujjoji wanda kotu za ta iya duba shi. Ya fara da cewa ai Hamasu suka fara kai musu hari a Israel tun ranar 7 ga watan October inda suka gabatar da ta'addancin su kuma suka yi abin da suka ga dama saboda haka yasa Israel take kare kanta da haka zalika lawyer Christopher Steker shi ma ya nasa jawabin da inda yake kare kasar Israila da abin da ake zarginta da shi. An ke muku labari ya koma gajere a yanzu dai haka kotu ta gama sauraron corner lagi kun kuma tattara bayanai. Duka wannan zaman an yi shi ne a Netherlands a Hogo. Da wannan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ji alkhairi. Biyon a part 3 insha Allah rabbi in dai an yanke hukunci zan fito muku bayani insha Allah. Allah tabbatar da adalci.